Yanzu gwamnatin jihar Kano ta rusa gine-ginen da ke filin mushe kusa da Ashabul Kafi dab da masallacin Sheikh Abdul Jabbar. Wannan sabon aikin ya biyo bayan umarnin gaggawa da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar kan rikice-rikicen da ke faruwa game da yanayin yadda yake wa'azinsa, da ya dakatar da yin wa'azin gabaki ɗaya. Matakan da aka ɗauka a kan Sheikh Abdul Jabbar sun haɗa da rufe masallacinsa da ke unguwar Filin Mushe da kuma hana shi yin wa'azi ko huɗuba a ko'ina a faɗin jihar Kano. Kazalika an shawarce shi da ya guji yin kalaman tashin hankali a ko'ina, ciki har da kafafen sada zumunta da ke yaɗa wa'azinsa, har zuwa lokacin da hukumomi za su kammala bincike. Gwamnati ta buƙaci kafafen watsa labarai a jihar da su kauce wa sanya wa'azinsa, tana mai cewa yin hakan ma na iya haifar da tashin hankali a cewar su. Ko da BBC ta tambaya shin ko an zauna da malamin kafin ɗaukar wannan mataki, sai aka ce jami'an tsaro sun zauna da shi kuma sun lura cewa akwai ƙamshin gaskiya a zargin da ake yi masa. Kwamishinan yaɗa labarai ya kuma ƙaryata cewa matakin da aka ɗauka na da alaƙa da siyasa, musamman ma ga masu ganin cewa akwai wata a ƙasa tsakaninsa da gwamnatin jihar. To sai dai a safiyar ranar Asabar ne, kamar yadda kuke gani, aka tashi da ganin rushe-rushen gidaje a gab da masallacin na Abdul Jabbar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da jihar mu lafiya da ma ƙasa baki ɗaya. Ubangiji Allah ka haɗa kawunan mu, ka ɗaukaka addinin musulunci, ka rusa duk wani mai shirin haifar da tashin hankula a cikinsa.